Kafin na fara karanta littafin marubucin labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraro akan cewa an tsara littafin marubucin labari ne akan adult only 18+, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Dukkanin abubuwan da suka faru a cikin littafin marubucin labari wanda suke mature content kamar sex, homosex, lesbianism, bisexuality, bestiality da makamantansu an sanya su ne a cikin labarin domin tafiyar da labarin, domin kuma haka yanayin labarin yake, ba domin a yi koyi da hakan ba. Facebook page na Hausa Novels TV da kuma YouTube channel na Dausayin Littattafan Hausa suke kawo muku littafin marubucin labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni marubucin Ismail Modibbo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin marubucin labari kashi na 16 wanda ya daidai da October 16, 2022 a tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma shafin Hausa Novels TV da ke Facebook. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, za ku iya samu na ne a number waya kamar haka: 091 34 29 53 71. Zan maimaita 091 34 29 53 71. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan kashi na 16 na yau October 16, 2022. Lokacin da Safariya ta ci gaba da seducing Chucky, sai ya control kansa ya tunkuɗe ta, ya ɗauki gam ɗinta ya jefa mata. Na gaya miki ba yanzu ba, foolish girl. Safariya ta tashi gunin ban tausayi, ta sanya gam ɗinta, ta zaro 50,000 ɗin nan ta miƙa masa, ya karɓa yana juyawa a hannunsa. This money is for waiting. Mene za yi da su? Safariya ta ce, na baka kyauta, yayana ne ni ma ya bani. Thank you, ya ce ba tare da ya nuna farin cikinsa ba. Hakan san bai damu Safariya ba. In kin gama abun da zaki ki tafi, my friends ɗina zai zo. Haba masoyina, korata kake? No, ba haka ba ne. We are gonna have sex. You get it? Safariya ta ce cikin ɓacin rai. Sau nawa soki nake gaya ma don Allah ka daina lambarin nan, amma ka ƙi ka ji maganata. Ni gashi kullum ina ƙasƙantar da kaina a gare ka, amma ba ta ni kake ba. Soki ya fuskance ta cikin seriousness. Are you done? So get out. To, ka yi haƙuri. Tana rufe baki, abokin nasa ya shigo, da haka ta yi saurin fita. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Dukkanin lamuran nan sun faru ne daidai da haifuwar Safna washe gari. Sadam yana cike da farin ciki, don fa wannan shi ne ɗa na farko. Ba karo na farko kenan ba. Safna ta daɗe tana zargin Sadam kan abubuwa da yawa. Sai kuma gashi haifuwar nan tata ya ƙara zuwa mata da wani lamari. Wani lamari ne wannan? Ku saurara. Da daddare, wato ranar da aka haifuwa, bayan 'yan aikin jego sun watse, daga Safna sai mijinta, sai newborn baby, yana riƙe da ɗansa cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Wannan murna haka kamar ka suke, dama bani shi kai na bashi nono. Sadam ya miƙa mata shi ya ce, to in ban kalle shi ba zan kalla Safna. Ke? Haba, na gaji da kallon ki. Shekara nawa? Safna ta taɓe baki. Allah sarki, shi yasa ba 'yan goyo kuke ba. Tana gama faɗin hakan, suka ji ƙwanƙwasa ƙofa. Sadam ya bada umarnin shigowa. Wasu maza ne guda biyu matasa suka shigo cikin shigar kamala. Baƙaƙe ne, madaidaita da cikar sura. Safna ta lura Sadam ya ɗaure fuska da ya ga shigowarsu, kafin ya soma pretending murmushi. Da haka Safna ta tabbatar lallai ciki da magana. Welcome you guys, even though you know inform me for your coming. Sadam ya faɗa cikin ƙarfin hali. Ɗayan cikinsu ya ce, tell me ka manta da zuwanmu, Sadam darling. Sadam ya haɗiye miyau da ƙyar, wanda sai mai kallonsa zai fahimci haka. Matasan suka gaisa da Safna, ta miƙa musu bebi kafin ta tashi ta shiga ciki. Ta laɓe a inda ta san za a iya jiyo maganganunsu. Don ta tabbata akwai magana. Our bros ya baby, matashi ɗaya ya faɗa da raha. Sadam ya kalli baby ɗin. Gashi nan, his health and sound.
Wow, cewar na biyun suka zuba ruwa a kwaf suka sha, kafin ɗayansu ya ce, Bros alkawari ya cika, kuma happily ka samu namiji zuwan farko kamar yadda muka yi bukata. So oga ya turo mu. Time to fulfill your promise. Sadam ya ce, That's right. Bar a gaya ma oga ya ɗagan ƙafa. Wannan sai fa haifuwar farko, kuma ina son ɗa. What kind of nonsense is that? Ɗayan ya ce, da suna maganar ne kamar raɗa. Sabna tana iya jiyowa. Ya kake gaya mana maganan banza ka Sadam? Sadam ka yarda with terms and conditions that you're gonna sacrifice your first son. Shabiu don't forget. Ɗayan ya dafa shi ya ce, Sadam darling, kar ka yi argue ga abin da ka san haka yake. Mu za mu tafi. Kwana nawa ne matarka za ta haifi wani? Suka tashi suka tafi. Sabna ta yi saurin hayewa gado ta kwanta. Sadam ya shigo bedroom ɗin ya tarar da ita tana bacci. Ajiyar zuciya ya yi tare da cewa, Thank God. Wato tsammanin sa bata ji komai ba. Sabna tunani ne tamkar a zuciyarta. Ko dai mafarki take maganar da ta ji ba gaskiya ba ne. Ta yaya Sadam zai kasance a ƙungiyar cultism? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Washe gari gidan haifuwa ya juye zuwa gidan mutuwa. Sabna ta yi kuka mai yawa. Ta tabbatar da dukkanin maganganun da ta ji gaskiya ne. Ta ayyana a ranta lalle zamanta da Sadam ya ƙare. Dan fa wata rana ita ma zai bayar da ita. A san gidan su Safiya, washe gari ta yi mursisi ta ci gaba da baccinta. Salamatu ta zo ta ɗan yayyafa mata ruwa a fuska. Yau ba aiki ne? Ba haka ba ne, ba za ni ba ne. Dalili? Na aje aikin. Mamaki ya kama Salamatu. Wani abu ne ya faru a san gidan? Safiya ta ce, Babu komai wallahi mom, na aje aiki. Mom, na yarda da ke da Sabuwa ku hallaka ni. Amma ba zan iya ci gaba da aiki a Raj Mansion ba a matsayin secret agent. Ba zan iya cin amanar bawan Allah kamar Suraj Sabitu ba. Mom, a zamana da shi, ya ɗauki yarda da amana ya danƙa mini mom. Shi kansa, rashin aurensa yana damunsa. Suraj Sabitu yana da matsaloli da yawa a rayuwarsa, da abin a tausaya masa ne, ba a tona masa asiri ba. Gashi mutumin kirki ne, da samun na kirki irinsa yana da wahala. Ki duba lamarin wayan nan, a matsayina na 'yar aiki ya ɗau wayar 80,000 ya bani, wanda ya girma salari ɗina. Wayan nan ta zo ta hallaka. Bai ga laifina ba, ya ƙara zara 80,000 ɗin nan, ya siya min wata. A kullum yana nuna mini ya yarda da ni. Me zai faru ranar da ya ji me ya kawo ni? Menene makomata idan na zama sanadiyyar gwalje tsofan ciwon da ke zuciyarsa? Mun ba zan iya ba. Ba zan iya cin amanar Suraj Sabitu ba. Shi yasa har yanzu aka kasa samun wanda ya ci galaba a kansa. Saboda shi ɗin tsarkakan zuciya gare shi baya nufin kowa da shari sai alheri. Mom, cutar da Suraj Sabitu, shi zai yaye mana talauci? Shi zai yaye mana halin da muke ciki yanzu? Shi zai sa mu zama masu arziki? Kina son mu zama abokan Sabuwa mu taimaka mata wajen cika burinta a kan Suraj Sabitu, wanda ta kasa idawa shekaru da yawa, take so ta ida yanzu da taimako? Na riga na yanke shawara kuma na gama aiki a gidan Raj Mansion. Wannan shine mafi alheri a gare ni da gidanmu gaba ɗaya. Idan ya so Sabuwa ta sa wuƙata yanke min wuya. Ba zan iya fuskantar Suraj Sabitu in roƙi gafara daga gare shi ba. Ba ni da wannan energy ɗin a jikina. Amma kam ba zan iya ci gaba da aiki a gidansa ba da wannan nufin. Lokacin da Safiya ta zo nan a zancenta, sai cikin Salamatu ya yi sanyi. Domin jin yadda za ta kasance mu tafi ga zuwa gobe a cikin kashi na 17, wato October 17, 2022, don jin yadda lamarin zai ci gaba da tafiya ba tare da gare ku a daidai wannan lokaci.